Nambari na zuchi yake te so yeye ate takitaita asiri amata. Nambari na zuchi yake te so yeye ate takitaita asiri amata. Kisandani na kine so yeye yeah. Allah ne gamo da alkai cikin raina tunani na lissafi nake ne gamo da mai nuri kece da mahwata na gani nan nan kina tafi hasawai akan tsari kece da tsarin dai na kamo na san kina da mu yan kasance ta nunawa koma mai za a yi ke ba na canzawa ki yanta ne na daina rudewa babbar magana kaunar ki ta yi yalwa da ke zaniya ta hoja ne kalamin so daure ki yi mil na